Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damun ka. Ka bari imaninka ta buta hanyar yanke kauna da samun sauki. Dan kai ta shan magani ba ka warke ba. Musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau AIDS mai karya garkuwar jiki. To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba mallan na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A bangaren masu fama da rauni ta fuskar mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani. Su ma masu fama da matsalar sikila wato kamborin jini, Kashful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata. Domin sanin guraren da za ku ziyarta don samun waraka daga irin cututtukan da suke damun ku a arewacin Najeriya da kudanci da ma sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya, ga shugaban wannan cibiya ta Kashful Alil zai muku bayani, wato Dr. Abdullahi Yunus. Za ku same mu a Maiduguri babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene shago mai numba 1 a cikin garin Kano. Muna cikin Maria Plaza shago mai numba 100 da ke kan titin Zoo Road daura da Sahat Store. A babban birnin tarayya Abuja muna kuje Tipa Garage titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Kofar Kaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Dan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza shago mai numba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Kofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza shago mai